kai Mama, ga wannan ruwan na samo miki, ruwan kogin koki ne. Na kawo miki ki shaki wanka da shi. Ai na ka samu ruwan kogin koki. Na yi mamaki samu ruwan kogin koki na. Ai na ka samu ruwan kogin koki. Ƙarya ne. Sha ruwan kogin koki. Muna a gidan nan. Bashi na ce, bashi, ka bashi na ce. Ka ki bar shi. Shi ban manta da tsafkuwa da shawara kin ba. Ce za mu maganin shi a gidan nan. Kirki, abin bauta ya taimake ka. Ina da dalilin da ya sa na ɗauko ka zuwa nan. Saboda magana da zan gaya maka, ba na buƙatar kowa ya sani. Na fi son duk a cikin 'ya'yana ka gaji. Saboda kai ne kake da hali irin nawa. Sanin kanka ne garin Yuda mace ba ta mulki. A saboda haka akwai wani zobe na gaji shi tun kakana, zan mallaka maka shi. Sa zo bana a hannunka. Abin bauta ya taimake godiya ne. In har kai wasa da wannan zobe, ka yi wasa da rayuwarka, kuma ka yi wasa da rayuwar ɗan uwanka da gidan sarautar Juda. Godiya nake. Abin bauta ya taimake ka. Duk wani abu da ka sani na game da sarautar wannan gari namu, sirrin shi na cikin wannan zobe.
don haka kar ka yadda kai wasa da shi. Godiya nake. Kai ma alƙawari cewa ba za ka gaya wa kowa wannan maganar da muka yi ba. Na ɗaukan ma alƙawari cewa ba zan faɗa wa kowa ba. Gaskiya ne. Abin bauta ya ce ka. Godiya nake. Wuce mu. Turki, na ga salon take-takenka kan wannan masarautar, to ka bi ni a hankali. Idan har ka ci gaba da abubuwan da ake, zan zamo sanadiyar salwantar rayuwarka. Ba na da mutunci, haka kuma ba na da kai. Ainihin ina baka girmanka a kowane lokaci, amma na ga kai baka san haka ba. A duk lokacin da ka zubar da girmanka, ina mai tabbatar ma da cewa zan take shi. Saboda duk abin da kake tunani kana da shi, ni ma fa ina da shi. Turke, na ga rashin mutunci. Ni kake gaya ma irin wannan magana? Ni kake gaya ma irin wannan magana? To mu zuwa ni da kai. Za ka san tsafi ƙarya ne, na wannan gaba ga naka. Ƙanwata ma da muke uwa ɗaya da ita. Ka ga da ni ƙoƙarin salwantar da rayuwarta. Ballan ta kai. So ai da ka ce min haka, kai ma ka riga ka sani. Kowa riga ya san cewa kai ba mutumin arziki ba. Ta yaya za a ɗauki sarautar garin nan a baka? Tunda kowa ya riga ya san cewa kai ba mutumin arziki ba. Turke, ni kake gaya ma irin wannan magana haka? Kai ka jawo in faɗa ma, shi yasa na faɗa. Hankali. Idan ka yi wasa, kan yi sake, zan zamo sanadiyar salwantar rayuwarka. Yaro bai san wuta ba, sai ya dafa. Sannan ka bi ni a hankali. Duk irin abin da ka sani, a shirye nake in sa kafa ta in murje shi. Sannan duk wani abu da hake tunani ba na iyawa, zan iya yi ne domin in samu wannan sarauta. Tsafin da hake takama da shi ko hake tinkaho da shi, na yi shi. Nawa tsafi yana gaba ga naka. Idan ba rashin tunani ba, waye zai ce zai kashe kanwansa akan sarauta? Ina mai tabbatar ma da cewa ka aikata babban kuskure. Turke, kana da hankali kuwa? Ni kake gaya ma haka? An faɗa ma haka. To mu zuba zuwa ni da kai. Kai ne ma a faɗa ma shi yasa. Mu zuba zuwa ni da kai. Za ka gane kurenka. Ni din da kake gani. Ni idan ba kai yi wasa, zan yi sanadiyar salwantar rayuwarka. Ka ci gaba da abin da kake yi. Mu je zuwa da kai. Shege ka fasa dan halakce yanka. To shikenan. Haka kace? Kwarai da gaske. To shikenan. Za ka da abin da zai biyo baya. Gare ka. Shashashan banza da dole ne ka zama jarumi a matsayinka na dan sarki, domin duk jarumin da ya sarauta a masarautar Joda sai da ya amfani da ruwan kogin koki. Wai mama, wai me yayi amfanin ruwan kogin koki ne? Domin ko na ga Turki ya kawo mahaifiyarsa su. Tabbi. Lallai ka tabbata shine? Tabbas su ne mama. Domin ya ce da ya zo a kogin aljannu ne ma suka ɗauki tulunsa suka je suka ɗewa masa ruwa. Tab, lallai ban ga ta zama ba. Akwai aiki a gaban mu. Masarautar Juda. Masarautar Juda. Boka, kan ji abin da yake faruwa. So nake a sa a tattaro iska, a sa a tarwatse min shi. Ko nawa ne ina iya biya. An gama. Ai an gama. Wuli.
Ka sami da so gare ka? Muna so ka ce ka samu turki. Ka kashe mu da shi. Ba san kuma. Ba san ce ba. Ka san shi wancan ko kan san ko kai ruwa. Ya je ya turo min ruwa ka sa shi tare baki da wani. Ce ka ba mu ne. Me yawa. Na san wanda zai wanga aiki. Na zo zuru. Na zo zuru. Na zo zuru. Ya zo zuru. Yanzu kina ganin ne. Kai da zuwa zuru. Kai cika aiki. Abin da naka so gare ka kana jina. Ina son ka samu turki. Ka kashe mu da shi. Ka gama da shi. An gama. Sai dai da sharadi. Sai in za a bani jini. Ya ko. Duk abin da yake so za a bashi. Za a baka. Kai. Aiki an gari. An gama aiki. Masarautar Juda, masarautar Juda, masarautar Juda, masarautar Juda, masarautar Juda, masarautar. Inda wuta ya taimake ka, ya mai jiran ganin kasar Juda. Na yi mamakin jin wannan albishir din daga bakin ki. Me yasa kike faɗa mun irin waɗannan kalaman? Ranka ya daɗe na mafarki so 4 a jere. Kana gaba da wanda suke zuwa ɗebo ruwan kogon koki. Ka shiga ka ɗebo ka sha har ka dawo da su. Ina da tabbacin cewa akwai wani abu mai girma a tattare da shi. Akwai kyauta mai girma da wannan albishir din da kika yi ma. Abin da wuta ya taimake ka. Masarautar Juda, masarautar Juda, masarautar Juda, masarautar Juda, Juda, masarautar Juda. Shama, ina jinki. Baba, ina da labarin akan ruwan kogin koki. An ce duk wanda ya sha ruwan kogin koki zai iya sarauta. Zani kuma ina matukan son sarauta. Shamuwa ke. Gaskiya. Sai dai matsala guda. Garin Juda, mace ba ta mulki shi. Tun da aka kirkici garin, mace ba ta taɓa mulki ba. Kuma tabbas haka yake. In har ka sha ruwan kogin, tsoro zai gushe a zuciyarka. Daɗin daɗawa. Duk abin da ka tinkara, gabas da yamma kudu da arewa, sai ka yi galaba a kai shi. Sai dai babban matsalar kuda sai dai ki haƙuri. Haka kika zo a matsayin ki na ya mace. Sai dai ki haƙuri. Mulkin garin nan mace ba ta yi. In dai haka ne baba, na ɗaukar ma zuciyata alƙawalin samun wa'annan ruwan. Tabbas za ki sa rayuwarki cikin haɗari. Kuma menene baba zan iya? Shamuwa, ina baki tabbaci na rantse da abin bauta, rayuka da yawa kafin ki sun salwanta. Haka kuma abin bauta shi taimake ka. Na sama labaru da ɗimi su. Kan labarin an naɗa yayanka a masarautar Joda a matsayin sarki.